wannan aikin ma za mu yi amfani da CapCut ne kamar yadda kuke gani. In ka shigo cikin CapCut ɗinka sai ka taɓa new project, sai ka zo cikin gallery ka cikin bidiyoyin da za su baka ko hotunan da za ka ɗauko. So kamar yadda kuke gani nan ga nan zan je in ɗauko aikin da na yi irin wanda kuka gani wannan to shine aikin da muka yi. Da fari za ka zo ka ajiye kyamarar ka, ga haka za ka zo ka ajiye kyamarar ka, sai ka zo ka yi bidiyon, ka yi nuni da hannunka, sai ka ɗan yi cilla wani abu amma ba abin da ka cilla, sai ka juyo, sai ka je kai saving ɗin bidiyon naka. Kun gani? To sai ka kawo shi cikin CapCut. Idan ka kawo cikin CapCut bayan ka ɗauko shi sai ka zo ka taɓa nan overlay ɗin nan. Yes, overlay kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa add overlay. Akwai abin da za mu je mu ɗauko. Ita wannan tsuntsuwar da muka jefa kenan, ko in ce wannan eagle ɗin. Kun gani ga ta nan mai sakan 8. So bayan ka ɗauko sai ka sa hannunka kai sama da shi. Yauwa, sai kai sama da shi ka saita shi sosai da sosai yadda abin zai kasance. So bayan ka saita shi sai ka zo nan ƙasa, sai ka nemo remove background, sai ka taɓa chroma key ɗin nan, sai ka sa hannunka nan, sai ka goge. Za ka iya jan nan wajen saboda ya yi kyau sosai, ya kai shi irin 50 haka. Kun gani alamun tsuntsuwa ta taho daga sama kenan. Zan nuna muku yadda ake ɗauko wannan tsuntsuwar a gaban bidiyon nan. So sai ka sa hannunka nan wajen, ka dinga ɗan janyo shi wannan tsuntsuwar na santa inda na jefa nake so abin ya kasance. Yauwa, kun gani? Yauwa, kun ga wannan misali yayi. So kun ga bata ƙara so inda nake ba. So me za ka yi? Akwai abin da za ka yi amfani da shi, sai ka taɓa kan bidiyon nan wajen muna so mu yanke shi. Yauwa, split saboda bai ƙare ba. Split za mu taɓa sai mu delete, mun yanke shi. So sai mu dawo nan da ya santa daidai yadda abin ba zai wuce ba nan wajen. Kun gani? Abin iyakan tsuntsuwar kenan. Akwai nan wancan flow side ɗin ga can a sama. Wannan shi za ka taɓa. Wani ɗigo zai fito a nan wajen. Yauwa, to sai ka taɓa ita tsuntsuwar, sai ka sa hannunka sai ka janyo, sai ta taho. Ga wannan keyframe ɗin ya ƙa wannan abin ya ƙara fito a nan. Sai ka ƙara sa hannunka sai ka janyo tsuntsuwar. Kun gani? To he ƙarshe kawai sai ka sa hannunka sai ka janyo tsuntsuwar kaɗan. Santar inda yake so ta tsaya. Kun ga bidiyon ya ƙare. To ku tsaya ku ga abin mamaki. An jefa ta taho har inda muke za ta zo ta tsaya. So in kai aikinka ya yi successfully haka gaskiya. So sai ka yi saving ɗin aikinka. Kai ka san kuma abin da za ka yi zuwa ka je ka sa mai waƙa ko sound mai kyau yadda zai yi abin da ake buƙata. Sai ka taɓa export ɗin nan, sai ka yi saving ɗin bidiyon ka. Kana zuwa gallery za ka gan shi. A bidiyon nan kuma zan nuna muku yadda ake downloading a YouTube a ɗauko wannan tsuntsuwar. Na buɗe data ta kuna gani. Idan ya kawo ka nan wajen za ta wajen searching. So green screen shine duk abin da kake buƙata in ka rubuta za su baka abubuwa da yawa, sai ka sa sunan abun a gaba. Yanzu misali zan rubuta green screen eagle flying ɗin nan ga can. Yau na taɓa shi. So ga hoton bidiyon tsuntsaye nan da ita eagle ɗin da sun ba mu anan. So wannan nake so mu ɗauka mai minti 8 ɗin nan. Kun ga shi ne. Sai ka taɓa wajen wancan abun guda 3. Sai ka taɓa sharing. Ka taɓa sharing zai kawo ka nan, sai ka taɓa copy. Ka yi copy ɗin sai ka koma can ka taɓa Chrome. Yauwa, idan ka taɓa Chrome sai ka jira ya buɗe. Ni ya ɗan yi min delay bai ɗan buɗe min da wuri ba. So yauwa gashi nan ya buɗe. Sai ka taɓa wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta TikTok downloading video. Yauwa, na taɓa shi. Sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan wajen.
Yau sai ka janyo shi ƙasa. YouTube sai ka taɓa shi, sai ka pasting ɗin abin da kai copy. So sai ka taɓa wajen arrow ɗin nan, zai kawo ka nan. Idan wayarka ba irin wayata ba ce, nan take kawai za ka ga abin ya nuna ma yadda za ka yi ka downloading. Amma ni sai na ɗan yi, na taɓa nan wajen wannan kun gani, na ƙara komawa again zan ƙara yin downloading, sai kuma in ƙara taɓa shi. To idan na koma shi ne zai nuna mun wajen downloading, sai in taɓa nan wajen downloading ɗin nan, sai in yi downloading ɗinsa. Yawwa zai kawo ka nan wajen, sai kai saving, sai ka ƙara taɓa saving, sai kai opening ɗin. So idan kai opening zai kawo ka nan wajen, sai ka tura shi inda kake so. Kanka za ka tura a WhatsApp domin kai saving ɗin bidiyon ka, ko gallery ɗinka za ka tura shi, ko kuma duk inda za ka iya tura shi, inda za ka je ka same shi. Da zarar ka ɗauko shi yayi yadda ake so, daman kai wancan aikin, shi kenan haka ake yi.